Gaskiya gobe ban azumi saboda azumin bana wuya yake. Gobe masassara kawai zan yi. A'a, ka ji bala'i cikin azumin ma iskokai su bayyana. Ka bari dai in je in gani. A'a, ya kakkace. Kai azumin ne ya zuƙar da kai haka. Ka tsaya na baka la ilaha. Da ranka da wata kira ka waje mage ko da azumin ne? Ba azumi. Na waje na ya azumin bana ba kyau. Muka gaya ma mu da shekara azumi ɗaya muke ba mutum bane. Ni ka ba mutum bane kai? Ashe dai ka gane. Daga kawo haɗo daga sama. Mun dawo daga duniyar wata ne. Duniyar wata? Eh. Yanzu nan ne ka daga duniyar wata ka zo? Mana mun zo ne za mu yi miya da ku. La ilama alama. Su uban wa za ku yi miya da su? Da ƙaton kanka su uban wa za ku yi miya da su? Sai yanzu duk girman ka ce baka azumi. Azumi ko ɗaya baka yi ba. To me ya kawo ku wannan duniya? Mun zo ne za mu yi miya da ku. Mu ku yi miya da mu ba ku azumi? Mana. Duk girman ka a ce azumi ɗaya kai kai ƙaton banza ne kai. Amma dai kai ƙaton banza ba ka azumi. Karan lagahara. Akwai tsaya kai ɗan soyayya. Na ga san sunana. Ya ga duniyar wata ana kallon ka. Tsaya za mu bi ka.